Yawwa kawata kin san menene? Kin ga wancan? Kin gan shi? To shine wanda nake ta baki labari din nan wanda yake bala'in sanki. Kullum mantawa nake bana gaya miki to shine wancan yana matukar sanki wallahi. Kin gan shi can? Kin gan shi? Kawata da gaske wallahi Allah da gaske nake miki yana matukar sanki wallahi dan Allah ba tsokana ta kike ya zai tsokane ki kin ganshi can wallahi bala'in sanki yake kawata kamar zai mutu akan ki kin san menene a'a to ai ni ma na da ina san shi barin ga yanki da gaske ke kin san irin san da nake magayan can dan Allah he kawata wacce budurwa ce kamar gayan can zai gante shi na su ce ba ta san shi ke ma kin san da wasa ta kai amma nayi mamaki fa ban dauka zaki so shi ba fa kai kawata gayan can ya wallahi Waya sunan shi ne? Sunan shi Sida Awal. A ina yake? Ni ma dai gaskiya ganin shi nake yi amma ban san inda yake. Amma sai mummy ta tare ni ta ce mu ai shi ma ya ce yana so. To shikenan. Kin ga faduwa ta zo daidai da zama. Ko? Dama baba ya ce ai maganar fito da mijin aure. To ki ce ma baba ni na samu mijin aure saura ki sai da awwal amma ni ina alƙawari na wallahi na faɗa mata kuma ta amince tana son ka saboda har nuna mata ma kai ne kuma ta amince tana son ka to alhamdulillah na gode wa Allah na samu mata aure Aisha ya yake gata ta gaya mun kin nuna mata wanne yake so haka ne ko ba haka bane kina san su ko to shikenan yaya inda ka ga yarinya ta haka an yi magana ta yi jin to akwai magana mai nauyi ba ta so ta gaya maka ba ta alamar da ta nuna ko ba ta san sa kenan abba ba haka bane ba kawai da nayi shirye saboda ina jin kunya ina son shi to alhamdulillah alhamdulillah tunda kin amince kina san shi abin da yake so shi zan baki saboda ni bani wa yayana auren dole duk wanda ka gani suka zaba suka ce suna so ko kare ne zan aura musu kin san halin babanki baya canza magana idan yace i baya cewa a'a duk wanda kika zaba fa karki dawo daga baya kuma kice ba kya san su kin san ba zai dauka ba to kin ji abin da kanina ya gaya miki ni wannan furfurar da ya gani ba furfurar tsohon bansuru bace ba kuma furfurar banza bace wannan haka yake furfura ce ta gari wace in nace na ce Assalamu alaikum wa alaikum salam ina wunu lafiya ina gajiya sannu ina Sida Awwal din yake wallahi yana waje tare muka zo da shi ai mun zo da shi da shi muka zo to shike wanne ne Sida Awal ne a ciki gashi na ni ne Sida Awal masha Allah ga salikin ka nan maka dai lafiya lau an zo lafiya to masha Allah daman yarinya ce ta min bayanin cewar kai ne wanda kake so take so kuma alhamdulillah na kuma amince kuma na yadda kuma na baka ita kuma kai da gani na gari ne a shirye kake ko to ka turo min magabatanka ka ce zo yau ka gaya musu ka ce zo mu tattauna da su ke momi ina Sida Awal din yake gashi nan momi ka kire na mun hankali ai
ki gode wa Allah kin yi dacen miji. A gidan uwarwa. Eh? Ke momi, wai wannan din kika kawo ni? Kai yi mun shiru. Na riga na yi alƙawari. Ni wallahi abba ba wannan tace mun ba ya zaki je ki kawo min kaninki. Sai ki ce min ai tun farko kaninki ne yake so na. Karki mai da mutanen banza. Ni fa ba karamin yaro bane. Dan in gaya miki. Aure kuma na riga na bashi. Hallan malak ka turo waliyanka. Dan turo. Ba kai ka san da hankali na. Ba zan ce ina son wannan ba kai ka sani ba zan da wace ina san shi ba kana kallon abu kamar ba mutum ma ka ce wai ni. Ke wallahi aure an riga an yi a gama. Wallahi ba da sai dai in kin mutu ko ya mutu. Ke momi. Yaushe muka da ke ina son wannan ni wani kika nuna mun ba mai gashi ba ne kai. Yana da gashi yana da malaza da ki. Ki ma mutu. Kai. Ka ce ba ka suna in ba ka wallahi ka aure ni sai na yanka ka zan yi. Wallahi ko zaki tsire ni ina son ki. I love you. Kai. Da wani bakin naka?